macen da ba ta samun gamsuwa fa, please doctor ya za ta magance wannan? Da farko dai ya kamata a fahimci cewa matsalar rashin samun gamsuwa a wurin ya mace ba ciwo bane a karan kanshi, alama ne na wasu cututtuka. Da farko akwai abin da kowa ya sani, wato matsala na infection. Idan mace tana da matsalar infection kowanne iri ne, as far as sanyi is concerned, zai iya sabbaba mata matsalar rashin samun gamsuwa. Sannan na biyu, akwai matsala da yake da alaka da kwakwalwa, misali rashin samun wadataccen bacci ko kuma samun yawan gajiya a wajen aiki, like kina stressing kanki wajen aiki da sauransu. Sannan akwai matsaloli na damuwa. Idan koyaushe kina samun damuwa, ba kya samun farin ciki, you are just into the marriage, like kawai ba kya son mijin irin, so dama ba za ki samu gamsuwa ba. Sa'annan akwai matsaloli kuma da suke da alaka da su ne na infection ɗin da muka fara ambata. So idan akwai wa'innan matsalolin, to lallai mace za ta iya fama da matsalar rashin gamsuwa. Sai matsalar wata mai Hausawa suke cewa ruwan dare ko wutan daji da ta kunno yanzu, macen da take yin shaye-shaye ita ma za ta iya fama da matsalar rashin samun gamsuwa. To idan har ba wa'innan matsalolin bane suka sabbaba miki rashin samun gamsuwa, to me ya kamata ki yi amfani da shi? Abin da ya kamata ki samu shine ki samu garin ɓaure. Idan ka samu garin ɓaure, sai ki samu citta. In ka samu garin ɓaure misali cokali 2, kika samu citta cokali 1, kika samu pure water leda 2, sai ki sa wannan abubuwan garurrukan a cikin pure water nan, sai ki tafasa shi har sai quantity din pure water nan guda 2 ya kone ya dawo quantity din guda 1. Idan ya kone ya dawo quantity din guda 1, sai ya kasance ki sweetening din shi da either honey ko sugar ko mazan kwaila. So sai ki raba wannan quantity din da ya ragu ya dawo rabin pure water guda 2, aka samu pure water guda 1 kenan. To sai ki sha rabin shi da safe, rabi da yamma, ki sha na 1 week. In dai ba wa'incan matsalolin bane, insha Allah za ki samu gamsuwa da kike bukata a wurin saduwa. Kar ku manta, ni ne naku Dr. Mikael Hassan Danbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Kamar kullum dai ga duk wanda ko wacce take bukatar magungunan mahaɗaɗɗu da muke bayarwa, muke taimaka ma al'umma da su, za ku iya tuntuɓar mu a namban waya wanda yake gaban screen. Mun gode.